بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا مولانا محمد بن عبد الله خير الخلق أجمعين صلاته وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وموالاهم بإحسان إلى يوم الدين وأما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين إذن بأمانتا بكرتم دي غباتا hayyo da muna cikin mashahurin littafin da muke karantawa na ihya as-sunnati wa ihmadul bid'ati na shehu usman ibn fodo ya tagama da wallahi bi rahmatihi wanda idan ba amanta ba karatun mu da ya gabata mun tsaya cikin bayani akan wajibcin nisanta bid'a wanda karshen karatun da muka yi muna bayani ne akan hadithin da Shehu Usmanu ke bayani wajen raddi ga waɗanda suka dandare akan bid'a don da yawa wani idan ka ce mai ya daina bid'a kaza sai ya ce shi bai kage komai ba har yazo da cewa to kai mishi raddi da hadisin da yace duk wanda mana amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun wannan shine sarihi cikin yima kowane wanda ya kage wani abu ko kuma an ka kaga aka riga shi kagawa ya tarar yana yi to wannan hadisin shine sarihi wajen raddi ga mutanen da suka dandare kan bid'a da ahlul ahwa kuma shehu ya ja hankali wajen a kiyaye wannan hadithin kuma a watsa shi wajen yawa mutane wa'azi da dawowa da su ga abin da shine daidai koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda akan shi zamu tashi yau da fatan Allah tabaaraka wataala ya datar da mu ga abin da yake so kuma shi ya yarda da shi albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa qala sahibul ifsah a wannan ifsah shi ma littafi ne wanda ma'abucin littafin ke magana fi hadha alhadisi fihi yace cikin wannan hadisi ma yufhamu akwai abin da aka fahimta min alfiqhi na ilimin fiqhu anna man ahdasa fi dini cewa duk wanda ya kage wani abu a cikin addini ma laysa minhu abinda babu shi daga cikin addini asalan to fa huwa raddun shari'a ta mayar mishi abin shi ba sai ya fada ba ba sai ta fada ba da yayi amayar ay marudun alaihi ghayru maqbulin wannan abun an mayar mishi ba za a karba da gare shi ba wa qauluhu da zancen manzon Allah da yace ma laysa minhu ay mimma yunafihi na daga abin da shari'a ta kore wa amma tafri'u usul lati hiya minhu amma abunda a asali addini ne to wannan asalin sai yayi rafu da yawa harasare hire ana cimma abu addini ne amma sai yayi rihi kaza bi ma'ana ta'lim misali koyar wa mutane ibada yakan fara bayan musulunci daga koyon harufin Qur'ani zuwa tashin baki zuwa karanta Qur'ani daidai koyon ka'idodin yadda aka sallah koyon karatun hadisan manzon Allah koyon fannuna na ilimi waɗanda aka rubuta har ya kai mutun ya haddace Qur'ani a cewa ne zai je wuri kaza ya wakilci al'umma waje da ire-iren suna da yawa asali guda ne addini ne amma duk wani abu da ake magana daga ciki toreshe ne zai zo a ce a gina makaranta wuri kaza a gina masallaci wuri kaza dukkan su musulunci ne ake wa kokari saboda mu'minai ko in ce musulmi su samu wurin da addinin su zai yi kyau su ji dadin bautawa Allah cikin tsanaki wanda duk bayani zai zo nan gaba kadan to idan abin ya zan haka wanda ya zan asali ne daga addini ne to fa inna zalika la yatanawaluhu hadha radd wannan raddi bai shahe shi ba ka kitabatul qur'ani lokacin da aka ce a zo a rubuta qur'ani wanda aka fara ga yawa zo mu rubuta qur'ani da shawara sayyidina umar radiyallahu ta'ala anhu bayan yazo ya yi shawara da sayyidina abubakar bai yadda ba bai gushe ba yana kowa sayyidina abubakar yana kowa sai har Allah ya sa sayyidina abubakar ya tara sahaba aka yi shawara sayyidina umar ya ce mun ga abin da ya faru wa'annan mutanen da muka fara yaka
wayanda suka yi ridda ko a ce mani zakat wayanda shi a farkon abin da sayyidina Abubakar ya fara huskanta a rayuwar shi bayan ya zama halifa musulmi mun ga adadin wayanda suka yi shahada wayanda duk hamalatul qur'an ne idan aka ci gaba da hita wurin yaki a kashe wannan wata rana zamu nemi wata aya ta qur'ani a rasa don an kashe wanda ya haddace ta to sai aka ce a zo a rubuta to wanda aka ce ya rubutan sai da ya magana yace wallahi asa ya cire dukin uhudu daga inda yake yahi wahala bisa ga asa shi ya aikata abinda manzon Allah bai aikata ba don manzon Allah bai aikata bai rubuta qur'ani ba to amma da yake ai asalan qur'anin ma in ka karanta shi sunan nashi ma karatu yake nunawa shi kuma karatu ana karanta abinda menene an rubuce ne haka dai malamai suka yi tahid da ijtihadi ha Allah tabaraka wa ta'ala yin sahaba suka rubuta mana wannan littafin wanda gashi ne yanzu ga hannunmu da shine girman kowa ya tabbata da shine kaskascin kowa ya bayyana kuma tanan ne wasu ke yi sama tanan ne wasu ke yi kasa Allah ya sa muna cikin inda zamu samu daukaka da alqur'ani albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to wannan a rubuta shi fil mushaf shi kuma karshen rubutun ya kasance ne a halifancin sayyidina Usman radhiyallahu ta'ala anhu وقال المذاهب التي هي عن حسن النظر الفقهاء المجتهدين الذين يربون الفروع التي هي اقوال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لا يجي وقال المذاهب كما مذهبوبي التي وند يزن مذهبوبين نن هي مذهبن نن da kaka gani ho an husnin nadharil fuqahai abune wanda aka tattara aka yi ma cikakken bayani ne bayan cikakken nazarin masana hukunci na addinin musulunci kuma mujtahidai allazina wa'anda yadhan yurabbuna alfuru' allati hi aqwalur rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sun yi kokari ne su karanta maka nassin hadisin manzon Allah su fahince shi sai su rubuta larabci bi ma'ana fahimta hadisi su baka don kai ka gane mi annabi kanu hi da wannan maganar ba tare da sun ji ahilci hadisin ba don inda muke da ban tausayi wannan al'ummar Allah ya jarabce mu da musiba Allah ya kiyaye mu Allah ya kiyaye mu Allah ya kiyaye mu Allah ya kiyaye mu Allah ya samu kai kayan mu lafiya amma hanya bata da kyau ta lalace da kira akai da kyau masu kai kayan lafiya ba su da yawa Imam Malik ibn Anas رضي الله تعالى عنه انا كيران شيدا امام دار الهجره bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙariyar sahabban manzon Allah duniya ba ta yi wani malami wanda ya san hadisin manzon Allah mai ganin girman manzon Allah wanda ya kai imam malik ba a lokacin shi duniya babu kuma imam darul hijrat ya sa har yanzu wasu abubuwa na shigantaka ba su isa madina ba saboda kokarin imam malik wajen tantance hadisi sai ya zaba kamin ya ce ku rike wannan ba ko wani aka bashi zai rike ba tare da bai rena kowane hadisi ba amma dai saboda saddid zara'i ka atai a ce annabi ya ce bai ce ba saboda haka sukan kulami annabi ya aikata me sahabbai suka yi tun da garin akai to wayannan mutanen yanzu in suka yi magana wani tsemege za a ce mai ko a ce mai kemeje zai hudi mummunan magana akan su a'udzu billahi shi a shirmen shi ganin hikai shayi dai sun ga sha sun ka rubuta abinda suka rubuta to a isko shayi aka sha a rubuta abinda suka rubuta akan haka Allah ya kamata kai ma ai ma irin naka kai rubutu irin nasu ko kowa bai karanta ba ka karanta makanka to lokacin da kaga ka kasa haka zaka gano mutanen nan ba haka bane a'a akwai wata inaya ta Allah tare da su Imam Malik tare da huwa man huwa Imam Shafi'u almajirin shi ne dubbuwaye Imam Shafi'u dubbuwaye shi almajirin shi ne shine wanda idan zai je kasuwa yakan nemi auduga a ruhe mishi kunnuwan shi dam ko wani kunne za a cika da auduga dam Imam Shafi'u kenan idan ya shiga kasuwa idan yadi ya tai sai yadi ɗaya zai sai ya fito idan dabba ya tai sai dabba ɗaya zai sai ya fito in ba a ruhe kunnuwan Shafi'u da auduga ba duk abin da ya ji a cikin kasuwa ya haddace shi duk
abin da yaji ana sai da rago ne radubu yaji ana sai da yadi wannan ya sai yakuwa wannan na sayan kubiya wannan duk abin da yaji ya rike bai mantuwa kuma to saboda haka kai yaya taimai yawa cikin kai muna gani a jami'a idan aka ce an kafe timetable din mu na exam zaka ga kowa ya koma sai ka kai kwana biyar jere ga juna baka yi baccin da kai awa uku ba don ka ci jarabawa daya kuma jarabawar nan wasu warkoki ne ba su kai 50 ba aka ciro cikin wannan wani littafi aka baka kai yi ta tsallen badaka ka kasa har da cewa kuma ka zo da kyarkaci si wani lokaci ma uzu billahi sai an yi kari over to wanda ya rubuta wannan littafin kundugurus din littafin da aka debo ma wasu warqat aka baka wai yanzu kai kai karatu ka gane dokta kake ko professor kake ko kuma dan jami'a kake saboda haka wannan bai gane ba ya cancanta ai mai raddi jahili ne ko ko dan bid'a ne tir da wannan bi'a ta mu Allah ya datar da mu ya gyara mu halayen mu amma dai ba daidai muke ba ba daidai muke ba to wannan mazahif an gina su ne ala husni nazarul fuqahil mujtahidin alladhina rubun al-furu' allati hiya aqwalu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam duk abin da kaga sun rubuta to abubuwa ne wanda suka cizgo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su suke ma translation don kai abin yayi ma sauki wajen fahimta sa'annan akwai littafai wakal kutubil mawdu'ati fi an-nahwi kamar littafan da aka rubuta aka saka su a fannin nahwi wal hisabi da littafin da aka rubuta wannan abin shi ma yana daga cikin abin da kake iya tunawa wata rana wallahi alhamdulillah muna karatu masallaci sai ni ga masallaci yayi kwaranga ni dai ban ce ma kowa kala ba ranan sai aka turo wani something Abdullah Yaron Bena sai ya same ni cikin masallaci akramakallah ina so mu yi magana da kai ni ce ni ce malam mun daina bin ka sallah amma ni ban iya munahuci ba ina so don Allah ka yi mini bayani nace to na me yace muna ganin kana aje wani allo kuma na ƙarhi ne kana zuba mai ƙasa kuma ana karatu kana sa hannu kana yi ta zanen ƙasa kana yi ta zanen ƙasa kana yi ta zanen ƙasa to mun daina bin ka sallah don mun ce bugun ƙasa kakai kuma mitin aka yi mallan kungiya guda aka cire masallaci gaba dai allon na kata ko ne sai ayi mu zuba kasa muna hidda barabi na abun da ya shahi harka aure gado ciniki da sauransu galibi su suka hima harkar da ta shahi barabi tunda alhamdulillah kusan mu kan inda ma abun yake galibi wani lokaci ko baka so ba sai ka buga don duk wanda aka ba irwa'u kusan ko baka haddace ba ka kusan haddacewa to wani lokaci baka ko sanin san da zaka ce ma dalibi nan darabin kaza ne sai azana mishi kuma sai yazo ya sake biyawa gobe sai ya ƙara shi gaba to lokacin gaskiya san da yake maganan ni ma a gano wakallahu sai a hankali da ya ƙare nace tambaya ka zo da wannan siga yace nace to ina so ka tabbata min jahili kake wallahi haka na gaya mishi kuma ina da na sanin maganar yace na yadda jahili nake nace kuma ka tabbata dan jahili kake yace na yadda yace to wannan abin da kake gani sunan shi barabi yanzu misali mun zo sai yaro na karatu sai aka ce mace walaysa alaiha naqdu dafa'irha inda yi wanka za ta yi kuma ta riga ta yi kitso to ba wajibi ne sai ta walwala kitson ta ba lokacin da za ta yi wanka a za ta zuba ruwa ne ga kanta ta rinka dannawa a hankali sai ruwan ya kai ga fatarta to muna da darabin da mallan kai muna wurin yana cewa da ainihin gashi ko da silale ɗaya ko biyu ko sun addada arwalla ko wanka to in ya kai da ainihin gashi ko da silale ɗaya ko biyu ni dai mai misali dan somere yadda zai gane sai ya ce wai abinda kuke kenan ni ce wallahi shi mukai to amma kamin a dawo kuma sai gashi an zo ana gaya min limamin da aka nada bayan an barbi na sallah shi kuma ga abin da shi kai nace to aini ba shi ya dame ni ba to karshe dai da yawan su ma a halin yanzu alhamdulillah su
suna cikin wa'annan muka karatu kuma ina zana musu irin wannan larabin sun gano babugun kasa bane to wannan abun wa'anda ke karatu irin wanda aka yi wancan karatun da baka kosa yaro yin shi yanzu Allah ya saka wa manzon Allah da alkhairi Allah ya saka wa manzon Allah da alkhairi akan wannan al'umma annabi yace karshen duniya za a doki ilimi amma hu inna Allah la yaqbidul ilma intiza'an ba za a waye gari mutun ya san karatu dai Allah ya cire karatu cikin kwakwalwarshi ya bar shi honko ba Allah ba zai yi haka ba a'a Allah ya kan karbe karatu ne bi qabdil ulama'i in wannan malami ya mutu to wanda zai zo bayan shi sai dai a ce yana dan cin kanshi kadan shi ma in ya mutu wanda zai zo bayan shi yana dan cin kanshi kadan har yanzu nan zaka ji dalibai kowa na hudu yanzu ilimi ya yawa ko ina akwai ilimi a'a ilimi dai ya game amma ba yayi yawa ba akramakallahu kashi 80 cikin 100 na malaman da suke raye yanzu babu wanda yayi rabin karatun malamin su kuma malamin ya mutu shi ma kamin ya mutu bai karatu malamin su ba saboda haka yanzu ruwan fako ne ba inda zai kai ga gwiwa da kuma sai an shiga gurbi an nuce kamin a samu wani ilimin to zaka ga yan aka zo ana abun wanda ya shafi harkar rabon gado ko abun da ya shafi harkar ciniki wani lokaci in karatu yayi yawa musamman ga rani zai kaga mutun sama ga 50 ma masu karatu lawali ne ina kake da lokacin ka tsaya kaza sai ka ji dan ce ma wabdum kai ka karanta ka'idori ne hisabi to ka san mi ake nuhi bawbiyun jahadakun to irin wayannan abubuwan in mutun na kusa sai ya ce ah malamin can duba yake yi saboda jahilci ya mamaye mutane habbe ko san meye ake yi ba kuma a matsayin shi na almajiri fa kada ka doka ga magarin mutane ba ayyuhan nas ba mai karatun ne wannan tagagare shi ganewa ina ga ayyuhan nas muna da kalubale gaban mu wallahi muna da kalubale gaban mu an rena magabatan ne dalilin da yasa ni shigo da wannan maganar su imamu malik Allah shi yadda da su ba ko su aka magana ba tattaba kunnin su sun koma wa Allah ilimi na cikin kasa dibige yanzu kuma ɗan ina ka ga hujja su suka cika duniya shi yasa duniya gata nan ga kamar ta Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da abin da yake so kuma wanda ya yarda shi to ilimin nahwi da ilimin hisabi da abin da ya shafi fara'idi ilimin da annabi ya ce shi za a fara rasawa har sai an zamu mutum biyu su yi musu akan farilla kuma da manzon Allah ya faɗi magana ko ka gane ta tabbata muna hayil ashir wata rana zamu je su ta October sai aka wa wani babban malami tambaya babban malami a Najeriya babba kwarai cewa mutum ne ya mutu akwai uwarshi akwai uban shi akwai matar shi akwai ƴaƴan shi ya za a raba dukiyar shi duk da tsakani da Allah a lokacin yana karatu ne sai ya ce dukiya ta ƴaƴa ce a raba musu abin su nace sha akramakallahu to daidai lokacin nan duk maganar da zan yi zan tsirara saboda shi dai malami ne kuma dan babban gida ne ni kuma ba kowa bane kuma gidan mu ba kowa bane sai ni samu baki na linzami na shiru bayan ya kare fatawar shi muka je muka sauka 6 October mun taso hanya zamu je Giza muka doko taxi a Dad to lokacin nake ga ya mishi akan muka lawa kaida fa idan aka mutu akwai ashabul furudi su za a fara cire maraban su ya kake nuhi ya fahince ni da kyar Allah mai rahama wata rana sai gashi an yi musu tambaya irin wannan da ya a usuluddin an bar awa uku ranar dadda sai ya dawo yana ce min wani ashe abinda kake so ka gaya min ke yanzu malami ne sosai to akwai ire-iren wannan wanda mutum an dora shi akan mutane a matsayin malami kuma yana nasihawan kawara ba abinda ya dame shi kuma wajibi ne duk wanda ya dauki hanyar makaranta wallahi in yana karatu ya kara in bai yi wallahi ya koma gaban malamai ya karatu kamin mu makara Allah ya datar da mu to wa ghairi zalika da wa'anda da wasu ilmuwa wa'anda ba wa'annan ba min al-ulumi na daga ilmuwa mimma marji'uhu wa mamnahu ala aqwali rasulillahi sallallahu alaihi wasallam na daga abin da ya zan
man ba'ahu kenan mabnahu asalin abu mabbugo shi ala qawali rasulillahi ne wa awamirihi tare da umurni shi wannan abun in kaji an ce hisabi mathematics ne idan ka zo ka koma wajen irin su ibn sina ka ji irin ijtihadin da suka yi cikin harka addini irin su imam ghazali zaka sha mamaki amma yanzu a jami'a sai mu je sai kaji ana gaya ma afadlatun arsitu maryaman tasuriya sai kana kurin waye wani arne yayi kokari kuma abun nan alitahonku aka debo in aka baka shi rubuce ga litahonku baka ko gane me an ka rubuta amma ka harda ci formula ta wani cikin kwakwalwarka kana ganin shi ya kware malamanku kuma kullun Allah Allah ka kai ka nemi wani kuskure da suka yi bayan Allah ya rahamu su asiri ba su rayi ka ci mutuncin su akai Allah ya kiyaye mu to wayannan duka dai mabnahu ala qawali rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa amirihi wa inna zalika du wannan la yatanawaluhu hadhal hadith wannan hadisi bai tabe su ba ba su da alaka da shi wa qawluhu zance annabi dai ce man amila amalan laysa alaihi amruna ya ani hukumuna wa iznana wa huwa raddun indai hukuncin shari'a bai taba abun ba babu umurnin annabi akai to an mayar mishi aya annana narudduhu ilaihi wala nujizuhu abadan intaha a qasamul bid'ati mala yace to nan bayanin kashakashin bid'a wa ma qasamul bid'i amma kashakashin bid'a wa qal ar-rafi innaha khamsatu aqsamin to nan ma akwai maganganu wanda ya kamata mutane su kiyaye anan shi hushani na ilimi wallahi amana ne duk wanda bai bada shi yadda yake ba wallahi zai hadu da Allah lokacin da kowa bai kama mishi bid'a shehu usmanu Allah shi kara mishi da yayi bayanin kashakashan ta kashi biyar wanda imamun nawawi Allah ya kara mishi yadda shi ya fara wannan kashakashan ba magana ce ta imamu a usmanu nufode ta gama da Allah bi rahmatihi ba magana ce ta imamu nawawi Allah ya yadda da shi yayi ijtihadin shi wajen kasa bid'a gida kaza gida kaza gida kaza gida kaza gida kaza to amma inda matsalar take shin malamai sun wafaka akan bid'a ta kasu kashi kaza ko ba su wafaka ba malamai sun yadda da kashakashin bid'a magana ta harko jamhurul ulama idan aka ce jamhuru idan aka hadu malami 100 to 85 daga ciki ba su yadda da wannan kashakashin ba basu yadda da kashakashin bid'a ba saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da yazo bayani wajen aqsamul bid'a yayi bayani da ummul babi annabi cewa yayi kullu bid'atin kowace irin bid'a kullu din nan idan ka je wajen masu a ilimin mantiki to nan na zaka ji ana magana kullu kulliya kullu juz'iyya har azo magana ba shine abin da ya dame mu ba a takaice dai hujja ta malaman da suka zo kan bayanin kashakashin bid'a zuwa kashi 5 zuwa kashi 3 zuwa kashi 4 abubuwa ne waɗanda malamai suna ji kuma sun san me nake faɗi game akai to an yi maganganu masu tsayin gaske amma hujjiyar kasuwar bid'a zuwa kashe-kashe to waɗannan da suka kasa bid'a zuwa kashi kaza zuwa kashi kaza waɗanda ba su karbi kasuwar ta zuwa kashi kaza ba hujjar su ita ce mahi kusa ga daidai ita ce mahi kusa ga daidai koda ko zaka ji an ce malam wane ya fassara malam wane ya fassara malam wane ya fassara a wannan babi ne na ijtihadi babi ne na ijtihadi amma qiyasi ba zai yi tasiri ba inga nassi sarihi daga shari'u manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shari'u kuma shi yayi magana yace kullu bid'atin al-qismu al-awwalu ma huwa wajibun akwai bid'a wajiba ijma'an wa huwa ma yatanawalu qawaidul wujubi wa adillatuhu wa adillatuhu min ash-shar'i katadawin al-qur'ani wa ash-shara'i
إذ هيف عليها الضياء ونن بابدي أبني أثلا ونن بابدي أبني أثلا سبودا أكوي بانتل التفن دا أكا رغوتا سمغ لتافي إشيرين دا أكو أكا ونن مغانر ويند سنة مغاناني أكا ونن كشكشن نبدي أفا مسألة چي ود بات دا أسدي مسألة چي ود بات دا أسدي anamu wanda yake hannun mu akwai litani ake ce ma tafsiratul anam fi anna al ilmu huwa al imam tafsiratul anam na shehul islam sheikh ibrahim al kaulahi ya rubuta wannan littafin wanda yayo shi ma bayani cikakke akan wannan maganar ta taqsimul bidai to nan ne yazo da maganan cewa akwai allama bini daqiq al'id ya fada cikin littafin shi al'umda wanda yayi wanda yayi akan sharhin bulugul maram yace idan aka ce bid'a fa to ma umila ala ghairi misalin sabiqin to shine ake nuhi da bid'a wal murad biha huna kuma ما أمل من دون أن يسبق له الشارع كو شرعية من كتاب ولا من سنة توما لما يدسوك زوسوك كسر سوك چي أكوي واجبا كمان نهندمو كي مغانا كمان روغو تو قرآني رنجنس ورن توزر تاريمي دمي دمي دا جينا ما كارانتيني كما يدزامو جي دا جينا ما سلاتي دمي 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 توشيهو ياي بياني ولنن yace a sani wata wajiba wata mi ko kuma hibzul ulumi bit tadwini wa radd ala al malahid bi iqamati al adilla wal manduba ka bina al madaris wa mubah ka tawsi' ila awani ba'dama dukkan su mafahirati siyabi wa muharram wa karu wa huma zahiran fi qawlihi kulli bid'atin amun ne mahsusun to kazalika mallan yace fal haqqu anna lafzata kulla wannan magana shehu ibrahim ci abinda ahqiqanin gaskiya lafazin kulli da annabi yace kulli bid'atin fi hadha alhadisi wa fi kulli hadithin warada bi ma'anahu ala haqiqatiha wa qismatul bid'ati shi ibrahim yace kasa bid'a zuwa gida biyar ila alaqsamil mazkurati wa ila alhasanati wasayyati laysa laha afaratun min ilmin li'annahu lam yarid dalilun alaiha yace abu ne wanda aka gina wanda koma sosun ilimi babu akan gina shi imamu nawawi ma da ya raba bai ce manzon Allah ya raba ba ijtihadin shi ne yayi saboda haka li annahu lam yarid dalilun dallun alaiha babu